A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa akan yadda cutar zazzabin lasa ke ci gaba da yaduwa a sassan kasar da kuma yadda ta shafi ma'aikatan jinya. Barazan ita ce cutar na ta yaduwa cikin ma'aikatan masana'antar lafiyan na hada kashe-kashe, shi yasa hankalinsu ya tashi cewar wannan cutar tana ta yaduwa a cikin al'ummar kasarmu da kuma kasashen Afirka ta yamma. A jamhuriyar Nijar, hukumomi da malaman addini ne suka yi kira ga al'ummar kasar da su haɗa kai a wannan lokaci na farkon azumin watan Ramadan. Wannan dama ce ga majalisar musulunci da aika sakon kira ga dukkan 'yan ƙasa su tashi tsaye ga kansu abinda suka saba na addu'o'i wato game da ƙasar nan Allah ya zama da ita lafiya. To za ku kuma ji abubuwan da ya kamata musulmi ya mai da hankali a kai a watan Ramadan. Amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. An kammala karo na uku na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine bayan shafe kwanaki biyu ana wannan zagaye a birnin Geneva, inda aka tattauna tsawon sa'o'i biyu a yau. Babban mai shiga tsakani na Kyiv, Rustem Umerov, ya ce tattaunawar wadda Amurka ke jagoranta na da wahala da sarƙaƙiya, sai dai ya ce ana samun ci gaba. Shugaba Zelensky ya ce makomar yankunan da ke gabashin Ukraine da aka mamaye da makomar cibiyar nukiliya ta Zaporizhia su ne a batutuwa masu mahimmanci da har yanzu aka kasa cimma matsaya kansu. Bangarorin biyu sun ce an shirya ci gaba tattaunawa nan gaba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa game da yadda ake samun karuwar amfani da jirage marasa matuƙa daga bangarori biyu da ke yaƙi a Sudan wajen kai hare-hare kan wuraren da ke da tarin al'umma. Hakan na zuwa ne bayan wani hari da aka kai a yau Laraba a birnin El Sunut da ke kudancin Kordofan, inda aka kashe tare da jikkata fararen hula. Majalisar ta ce harin jirgi mara matuki na baya-bayan nan ya faɗi ne kan kayayyakin more rayuwa na fararen hula, inda ya ritsa da mutane ya kuma ƙara ta'azzara matsalar jin kai a yankin. A makon da ya gabata kadai an kai hari kan wata kasuwa da makarantar firamare da wani wurin ajiyar man fetur a yankin Kordofan da yammacin Darfur. Masu bincike sun ce yankunan da aka fi noman gahawa a duniya na fuskantar karuwar kwanakin da ake samun tsananin zafi mai hadari a kowace shekara saboda sauyin yanayi, wanda kuma ke barazana ga yawan gahawan da ake samu da kuma ke sa farashin su hauhawa. Kungiyar bincike mai zaman kanta Climate Central ta ce a kiyasi an samu karuwar kwanaki 47 da ake samun yanayin zafi kowace shekara tsakanin 2021 zuwa 2025 a kasashen da ke samar da kusan baki daya ga hawan da ake samarwa a fadin duniya. Farashin gahawan Arabica da Robusta ya ninka kusan sau biyu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana cewa a shirye yake ya amince da haramta wa ƙananan yara amfani da shafukan sada zumunta a yayin da wasu ƙasashen ke ƙoƙarin aiwatar da hakan. A wata hira da ya yi a wani shirin rediyo ta intanet, Merz ya bayyana damuwarsa game da tasirin da shafukan sada zumunta ke yi kan ƙananan yara da matasa. Ya ce duk da dai yana yin takatsantsan wajen haramta wani abu, ya ce yara na buƙatar samun lokacin yin karatu da wasanni. An ta samun masu gabatar da ƙudurin haramta amfani da shafukan ga yara daga jam'iyyarsa ta CDU da ma jam'iyyar haɗaka ta SPD. A shekarar da ta gabata, Australia ta kasance ƙasa ta farko da ta haramta wa 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta. Shugabar Bulgaria Ilyana Yatova ta sanar da gudanar da zaben wuri a kasar. Za a gudanar da babban zaben a ranar 19 ga watan Afrilun wannan shekara. Ta kuma naɗa mataimakin shugaban babban bankin kasar da jagoranci gwamnatin riƙon ƙwarya. Zaben da za a yi wannan karan zai kasance zaɓe karo na 8 cikin shekara 5 a kasar. Gwamnatin ƙarshe a ƙasar ta sauka a watan Disamba, kwanaki ƙalilan kafin 'yan majalisa su kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa da gwamnatin. Hakan kuma ya biyo bayan shafe makonni ana zanga-zanga kan matsin tattalin arziki da kuma gaza magance cin hanci da rashawa.
To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labarun duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To an kammala tattaunawar zagaye na uku tsakanin Rasha da Ukraine a rana ta biyu a birnin Geneva, inda a zamansu na yau bangarorin biyu sun shafe sa'o'i biyu ne kacal suna tattaunawa da juna. Babban mai shiga tsakani na kasar Ukraine ya ce tattaunawar wato neman sulhu da Amurka ke jagoranta ta kasance mai wahala da sarƙaƙiya, sai dai ya ce duk da haka an samu ci gaba. Ga rahoton Badariya Tijjani Kalarawi. A baya-bayan nan shugaba Donald Trump na Amurka na cewa kamata ya yi Ukraine ta miƙa wuya domin samun nasara a tattaunawar da ake yi a Switzerland ba tare da ya ambato Rasha ba. Fadar Kremlin dai bata sauya matsaya ba kan aniyar mallakar wasu yankunan Ukraine. Wakilin Trump na musamman Steve Witkoff ya wallafa sako a shafinsa na X inda ya ce nasarar Trump ita ce gayyato bangarorin da ke yaƙi da juna kan teburin sulhu. An kuma samu gagarumin ci gaba, suna alfaharin aiki da gwamnatin Trump wadda ke kokarin ganin an dakatar da zub da jini tsakanin kasashen biyu. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya sha nanata cewa an tilasta a kasar sa miƙa wuya ga bukatun Rasha, amma ita ta hau teburin naki. Akalla kashi 20 cikin 100 na Ukraine Rasha ta mamaye, ciki har da babban yankin da ke gabashin Donbass, kuma burin Kremlin shine Ukraine ta mika mata ikon sauran yankin, wani abu da Ukraine din ta ce ba za ta sabu ba. Ukraine ta ce dole a cimma matsaya kan ingancin tsaronta daga kasashen Turai da Amurka kafin cimma duk wata yarjejeniya da Rasha. A jiya Talata, Zelensky ya shaida kafar yanar gizo ta Axios cewa babu adalci a yadda shugaba Trump ke hura wa Ukraine din wuta a cimma yarjejeniyar, to amma ita kuma Rasha lallaba ta ake yi. Rahoton da Badariya Tijjani Kalarabi ta hada mana kenan. To ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta gayyaci jakadar Rasha da ke birnin Accra domin ya yi bayani kan zargin wallafa hotunan batsa na matan kasar ba tare da masaniyarsu ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata, ma'aikatar ta ce an gayyaci Sergei Batnikov domin tattaunawa kan abin da wani da ake zargi ɗan ƙasar Rasha ne ya aikata, wanda ke da alaka da yaduwar hotunan. Ga rahoton Umar ‘yan Leman. Gwamnatin ta ce ta yi amfani da taron ne domin nuna rashin jin daɗin ta matuƙa game da abin da ta bayyana a matsayin mummunan hali na mutumin, wanda ta ce ya saba dokokin Ghana ƙarara. Ta ƙara da cewa hukumomin Ghana na neman haɗin kan Rasha domin tabbatar da an yi wa waɗanda lamarin ya shafa adalci. A cewar sanarwar, jakada Vadnikov ya amince cewa an tauye haƙƙin sirri da mutuncin waɗanda abin ya shafa. Sannan ya yi nuni da abin da ya kira babban ƙalubale na laifukan intanet da lamarin ya ƙunsa, ya kuma bayyana. Sannan ya yi nuni da abin da ya kira babban ƙalubale na laifukan intanet da lamarin ya ƙunsa. Ya kuma bayyana shirye-shiryen Moscow na yin haɗin gwiwa da Ghana kan wannan batu. Sai dai jakadan ya ce bai zai iya tabbatar da asalin kasar mutumin da ake tsake korafi a kansa cikin bidiyon ba. Ya bayyana cewa sunan da ke yawo a kafofin watsa labarai ba sunan 'yan Rasha ba ne da aka sani. A maimakon haka ma wata kalma ce ta batsa ko rashin tarbiyya a yaren Rasha. Jakadan ya nuna cewa irin ayyukan da ake zargin mutumin ya aikata a wasu kasashe sun riga sun zo gaban hukumomin Rasha, kuma ƙwararru na gudanar da bincike a kai. A cewar ofishin jakadancin Rasha a Ghana ya yi alkawarin raba bayanan da za su taimaka wajen cafke wanda ake zargi domin fuskantar shari'a. Ma'aikatar ta tabbatarwa jama'a cewa za ta dogara da kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin Ghana da Rasha. Sannan za ta yi amfani da dukkan hanyoyi da matakai na ƙasa da ƙasa don ganin an yi wa matan adalci duk da rashin wata yarjejeniyar miƙa masu laifi da ke tsakanin ƙasashen biyu. Wannan martanin ya biyo bayan wasu bidiyoyi da suka karaɗe kafofin TikTok da Telegram da sauran shafuka waɗanda ake zargin wani ɗan ƙasar Rasha ne ya ɗauka yana lalata da wasu matan Afirka, lamarin da ya tada hankali kan batun keta sirri da amincewa da kuma cin zarafi. Rahoton da Umar Shehu Elema ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen zazzabin lasa a sassan kasar, wani abin damuwa shine yadda cutar ke kara shafar ma'aikatan lafiya da ke sahun gaba wajen yaƙi da ita. Hukumar daƙile cututtuka masu yaduwa ta Najeriya ta ce a iya mako ɗaya
na tattara alƙaluman a bana ma'aikatan lafiya sama da 15 ne a jihohi daban-daban suka kamu da cutar yayin da aka tabbatar da mutuwar mutum 2 daga cikinsu. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris. Bayanan da hukumar dakile cututtuka masu yaduwa ta kasar NCDC ta fitar sun nuna cewa a cikin makonni 5 na farkon shekarar nan kadai mutum 31 ne suka rasu sakamakon cutar. Haka kuma an samu rahoton mutane sama da 754 da ake zargin sun kamu da cutar a ƙananan hukumomi 33 da ke cikin jihohi 9 na ƙasar. Bayanan sun kuma nuna cewa ba wai kawai dawowar cutar ake fuskanta a wannan lokaci ba, har ma da ci gaba da raunin matakan kariya a wasu cibiyoyin lafiya, lamarin da ke jefa ma'aikatan kiwon lafiya da ke sahun gaba cikin haɗarin kamuwa da cutar. To kowace irin barazana ce ma'aikatan lafiya ke fuskanta a wannan yanayi? Farfesa Abdulsalam Nasidi masanin harkokin kiwon lafiya ne kuma shugaban masana'antar samar da magunguna ta AMA da ke Kaduna ya mun ƙarin bayani. Barazana ita ce cutar na ta yaduwa cikin ma'aikatan masana'antar lafiyan na hada kashe-kashe so shi yasa hankalin su ya tashi cewar wannan cutar tana ta yaduwa cikin al'ummar ƙasarmu da kuma kasashen Afirka ta yamma. Wanda suka kamu da cutar ba su da makariya a wajen aikin su isassu da wanda za su iya su amfani da shi don su kare kansu. Yaya girman matsalar take musamman ga wanda idan ya kamu da cutar irin yanayin yadda take a jikinsa? Alamomin shine akwai zazzabi, akwai ciwon kai, akwai ciwon gabobi, yadda duka san cutar cizon sauro da su typhoid haka yake bullowa, amma haka dan jima sai ka ga kawai wanda ya kamu da cutar shi ma ya fara zub da jini daga hanci, daga ido, daga ko'ina. Abin da kuma ke sa mutane ke damuwa shine wanda suka kamu da cutar fiye da kaso 50 a cikinsu suna su mace in ba wani gaggawa an cece su ba. Akwai rigakafin wannan cuta ta lasa kawo yanzu? Babu takamaiman rigakafi banda yadda muke ta yaƙi da wancan cututtuka su Ebola da COVID. Ta yaya za a kaucewa kamuwa da ita wannan cutar? A ƙarfafa wato health education da kuma ƙarfafa abin da muke kira IPC wato infection prevention control a tsakanin ma'aikatan lafiya don su san yadda za su yi su kare kansu da kuma tabbatar da cewa gwamnatocinmu sun taimaka an samu wannan alluran rigakafin. To su hukumomi me ya kamata su yi? To abin da ya kamata hukumomi su yi shine su tabbatar cewar an samo wannan alluran rigakafin da kuma su samo kayayyakin da za a yi yaƙi da wannan cutar tun ba a masana'antar lafiyar mu ba, asibitocin mu wanda yanzu da yawa ba su da wannan kayayyakin yaƙi da wannan cutar. Cutar lasa wadda ta samo asali daga cikin beraye da kuma ke janyo tsananin zazzabi na ci gaba da yaduwa a yammacin Afirka, inda Najeriya ta kasance cikin jerin kasashen da ake samun karuwar masu cutar. Ƙwararru sun ce sauyin yanayi da kuma cunkoson al'umma a wuri guda na cikin abubuwan da ke ta'azzara cutar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cutar lasa na iya zama annoba a duniya, inda ƙasashe kamar Burtaniya da Amurka suka ayyana ta a matsayin cuta mai haɗari. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. Da yanzu karfe 3 ne da kusan minti 14 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato karfe 2 da kusan minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Ta nan gaba a cikin shirin za mu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomi da malaman addini sun yi kira ga al'ummar kasar ta Nijar da su haɗa kai a wannan lokaci na farkon azumin watan Ramadan. Majalisar Musulunci ta Nijar ta yi kira ga al'ummar musulmi da su ƙara addu'o'i domin neman zaman lafiya. Tana mai cewa ƙasar na fuskantar yanayi na rashin tsaro sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Shi ma Prime Minister ƙasar Ali Muhammad Lamin Zain ya kira ga 'yan ƙasar da su haɗa kai a wannan lokaci mai cike da ƙalubale ga ƙasar da kuma al'ummarta. Ga rahoton Cima'ila Isufu. A cikin sanarwar da ta fitar ta ganin jinjirin watan Ramadan, Majalisar Musulunci ta ƙasa ta yi amfani da damar wajen kira ga al'umma musulmi da su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su kasance masu yafiya tsakaninsu da kuma yawaita addu'o'in neman zaman lafiya a wannan ƙasa da har-haren 'yan bindiga ke daɗa ta'azzara, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Ahmadu Tijani, mamba a Majalisar Musuluncin ta ƙasa ya bayyana.
Wannan dama ce ga majalisar musulunci da aika saƙon kira ga dukkan 'yan ƙasa su tashi tsaye ga kansu abin da suka saba na addu'o'i wato game da ƙasar nan. Allah ya zama da ita lafiya, Allah ya zama da mu lafiya, a lullunka dama ce Allah ya bamu, wato wata ne na karɓar addu'a, wata ne na ibada, wata ne na kusanci ga Allah. Ta haka shi ma'ana shi bangare Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamin Zan ya